Daga miliyan 1 har zuwa miliyan 7 domin na yi muku biya mai kyau da zarar na kammala aikina. Za mu ci gaba da tsaronta. Duk yadda muka ce haka ake. Kwarai kuwa. Ok, to shi kenan ba matsala hajjar. Muna godiya. Baki da wani tasiri a nan domin za ki iya fuskantar mutuwa ga abin ciki. Ba za ki taɓa cimma mummunan manufarki a kan ‘yan uwana ba domin Allah ya fi ƙarfinki azzalima. Zaluncinki ba zai taɓa tasiri ba insha Allah. Idan za ki ci, idan kuma ba za ki ci ba, shikenan. Halacci shiri ne mai dogon zango